magana ake ta CEO of Manpower. Ni ne Nura T-Boy Kano State Material Angle da kan kada. Ina wanda yake so ya ji yayi zumbur ya koma mai jiki din marki. Ina wacce duk abubuwa suka tagayyara? Ina wacce gaba ɗaya al'amura suka tabarbare, komai ya ƙare, komai ya gargaje, komai ya ƙarfe. To ki zumbur ki zo gare ni CEO, zan haɗa ki da amarya ta Alpha Charles mai Manpower ta saki koma ki zamzam. Kiga komai ya kan kama ki daina ciko. Ta sa ki zumbur. Kiga komai ya kan kama mai faru. Sauran kayan cikon nan da su sanar da robin ki zuba a masai. Hajiya Alpha Charles mai Manpower ita ce mai da tsohuwa yarinya. Mai da tsoho ya kowa mai jikin itatuwa. Muna da maganin infection. Muna da maganin mata da yake jiki zamzam. Kun koma sabuwa dan aleda mai faru. Duk wanda ke da bukatar product ɗin Alpha Charles mai Manpower da woman abubuwa mai faru. Ga wannan number waya za ku contact ɗin mu akan wannan number waya kamar haka. Amma it is a business contact. Idan ka san ba business zai zo da kai ba, magani kake bukata ba, please and please kada ma kai contact ɗin number domin ba za ka samu attention ba mai faru. Sai kun zo ɓarin huta.